Barkanku, a yau na sauka inda mutane ba sa cin abinci da cokali ko kujera haka ma abin ɗorawa. Suna cin abinci a ƙasa kuma da hannayensu a nan Emirates. Ƙasar da mutane suke cin abinci kamar haka. Amma me yasa suke haka? Shekara da yawa da suka wuce, Bedouins ba su da, don haka ba su da damar ɗaukar kujera haka ma ko abin ɗorawa ko kuma cokali zuwa inda suke da shi. Sai ya sa suke cin abinci a ƙasa da hannayensu don mafi sauƙi a gare su. Suna da ƙasar kansu da dogayen gidaje, haka ma motoci da tituka da abin zama. Suna cin abinci a ƙasa da hannayensu saboda yana tuna musu rayuwar baya a lokacin da ba mu da shi. Abin a tuna ne saboda ko da ka zama wani, yana da daɗi a ce kana cin abinci a ƙasa. Wannan shi ne minti ɗaya, sai mun haɗu gobe.